kura da lobo. Ya ke gaskiya. Mama. Yo. Aha. Kwanzai easy lega. Yo. Maryama. Yeah, Maryama. Yo. Maryama. Yeah, Maryama. Yeah. Maryama baby. Maryam zo ki so ni. Maryam kalle ki bar ni. Ki sa ni a zuciyarki. Zo ki ji ni. Yo. Maryam ke ce nake kira. Maryam ke ce nake so. Dan Allah ki riƙe alƙawar. Kan ki so ki guje mini. Yan mata ke ce a zuciyata. Ya, dukkan amana da so. Maryam akan ki na meka. Ke ki dawo gare ni. Maryam kalle ki bar ni. Ya, azarta gayu. A san ki, Maryam ki gane. Ke, Maryam ina son ki. Ke, Maryam ina yin ki. To, ba ma yau ba. Maryam har kwanan gobe. Ke, ki sa na ɗaranki. Maryam kalli ki cire ni. Ke, za mu yi aure. Maryam ki dawo gare ni. Ya, ni ne naki Maryam. Magana nake yi. Da Hausa nake yi. Baby zo ki dawo. Kar ki so ki bar ni. Ni ne kwanzai naki. Zo mu danse Maryam. Ki so ni na huta Maryam. Sarauniyar mata. Kar ki so ki bar ni. Ni ne dai nakin. Har yau har gobe. Ya, ki taka Maryam. Maryam zo ki juya. Maryam zo mu danse. Maryam ki so ni. Maryam kalle ki bar ni. Maryam zo ki ji ni. Ya, na sanar da cewa Maryam ita kaɗai nake so. Ko a gida ko gari. Ita kaɗai ce na ware. Duk duniya ma kamar ta. Maryam ki dawo ki ji ni. Kar ki so ki tsere ni. Dukka so sai ki bani. Maryam ki zo nan. Maryam zo mu taka. Ya, mu taka mu danse. Maryam juya da ke ne. Ya, ana faɗi cewa kwanzai bai waka. Gashi nan da sabuwa. Sai ku zo ku amshe. Idan har za ku yi kawai malam ka yi ta. Ya, kar ka je ka zamna. Ana ta yin bayani. Ya, kwanzai na ɗauko. Sai kuma na kwaso. Ya, wata daga cikin sauransu.